danna subscribe kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyoyinmu. Malam kai dan uwarka ba ka gani ne? A'a, yi hakuri malam, abun bai kai ga haka ba. Yi hakuri. Ba ka gani ne taimaka wa ne? Da na dace ma mu koko. Danna subscribe kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.